mante biya ga malafiya waka babu tumfariya dan ka iya dan sunan ka ya zagaya cikin duniya sai in ka yi masin jiya sike kwaikwaya Allah ya tsare ka rarara a yanzu ba kama tsara zaki ka sha gaban kura zancen nan babatin gyara babu irin ka ni na sani sai dai sai ta mahasada karyar ku mahasada kun saki rarara ya riga yayi sama karyar ku mahasada kun saki rarara ya riga yayi sama karyar ku mahasada kun saki rarara ya riga yayi sama wanda yayi saman ya kago kasa karyar kuma hasada kun sake gwanin hikima gwani kadiru komai yau wanzu shine yasa rarara ya riga yayi sama Allah bai wa ka kara mana komai musiyar idan mun kasa sai dai ku ci kan ku yan hasada darajar manzo abun Fatima mu dai a gare shi duk mun tsaya kare dukan musulmi da sharin yan kyashi da yan hasada karyar kuma hasada kun saki rarara ya riga yayi sama lallai ita hasada za ta zamta kibin mai rabo kun sani karyar kuma hasada kun saki shi rarara kai nuwa ne da shan Allah dan bai da wasa kai rarara ya riga yayi sama indai waka kake yi kasar nan ran zanayi matini sai dai ku ci kan ku yan hasada dan zancen gaskiya za a yi babba shi ke saman kankani rara na ka huti ne jami'a jirgin sama ba a yi mai gada karyar kuma hasada kun saki rarara ya riga yayi sama dutse na tsakar ruwa shi yake rana ba za ta iske shi ba karyar kuma hasada kun saki sara da masassaka kore ba za su kada shi ba rarara ya riga yayi sama baban mama uba gun ayan uban sali ba kaucin ka ba sai dai ku ci kan ku yan hasada dan dai waka ake yi da Hausa ba za a fadi a iske shi ba ko da ma za su so ko su kici na sarkin ruwa sai kada karyar kuma hasada kun saki rarara kar dubu mawaki mai kamar gwamnati karyar kuma hasada kun sake a waka za na nuna musu kai ne daro uban bokiti rarara ya riga yayi sama madi mai dogon zamani dan adalcin ka kai kwaliti sai dai ku ci kan ku yan hasada gabas har yammar ma kudin da arewa kai capacity watan ogas gwanin masari mai zubdarwa idan ya ci da karyar kuma hasada kun saki rarara ya riga yayi sama mai ja da bin da Allah yayi a cikin harkar akwai kuskure karyar kuma hasada kun saki in kun fara kun ta tabbata a cikin ikon sa wa zai tare rarara